ba addinan da ake da su a yau a ƙasar nan in ya wuce in dai girman addini ne a ce maka musulunci da addinin kiristanci. Sauran duk wasu abu laɓe-laɓe ne, kame-kame ne, masu su ma ba su ɗauke su da gaske ba. Amma waɗannan biyun, musulmai, kiristoci, kowanne ya ɗauki addininsa da gaske ke yinsa. Balma bincike na 2004 ko 2006 na VOA an nuna cewar bayanai sun nuna duk duniya ba wanda suke alfahari da addininsu musulmi ko kirista irin Najeriya, duk duniya. To me zai hana ba za mu yi koyi da waɗannan manyan annabawan ba, manzannin waɗannan addinan, ya zamanto mun kyautata a tsakaninmu? Da wannan nake cewa me yasa wanda yake da halin ya taimaka wani ba zai yi ba? Me yasa za a dinga ƙuntatawa al'umma a jefa su cikin bala'i na kakanika yi babu gaira babu dalili? Me yasa Allah ya baka damar mutane su huta amma burinka kullum ka jefa musu uquba? Wannan ba siffa bace ta ɗan adantaka, bare kuma siffa ta mutum mai addini. Duk inda bala'i ya taso da kunci zaka samu yana karewa ne akan talakawa, yana karewa ne akan marasa ƙarfi. Ni watakila da mai tunani irina, in an ce mun samu ci gaba da samun matatar da za ta iya tace ganga har a bada lita ko wani abin da ya kai 650 a dai rana, to in an duba bukatar mu a Najeriya, talakawanmu wanda muka fi bukata cikin waɗannan kayayyakin shine man fetur, kafin gas, kafin man jirgin sama. Me yasa za a jinkirta samar da fetur cikin gaggawa? Ai mu muka fi yawa in an kwatanta akan masu amfani da jirgi, mu muka fi yawa in an kwatanta akan masu amfani da manyan motoci na gas. Me yasa za a jinkirta wannan a ce sai daga baya, amma waɗannan kuma an samar da su? Kenan wahalar har yanzu abin a cikin gidanku, duk da haka mai kuma dai ba ku tsira ba daga wahala. Me yasa haka? Sai ka fahimci cewar akwai wata siyasa ta wasu wadda mai yiwa ribar da suke ci ko wani abin da ya kama da haka ba su gama gallazawa al'umma ba tukun, saboda haka ba a yadda a ba da wannan dama ko lasisin wannan man fetur ɗin ya shiga cikin ƙasa don talaka ya huta ba. Ina dalilin da za a ce kuna da mai, ana da matatar da cewa ga ta duniya ana jin ita kaɗai a Europe sai ta gurgunta manyan matatu a ƙasar Europe kawai ba za su gaza 10 ba, wanda kuma dukkaninsu ana jinsu suna tunanin su canza akalar kasuwancinsu daga Afirka kam sun ɗibe tsammani a irin wannan yanki na West Africa. Amma me yasa ƙasar da take da irin wannan kuma aka yi situating wannan abin a ƙasarta a ce man fetur ɗinnan ya gagari al'umma? In ka ga mutane akan titi, abin da yake tafe da su ko dai taziya za su je, ko duba mutane na wata jinya mai tsanani, ko wani bikin auren da babu mukawa sai an tafi. In ba haka ba duk an haƙura an tsaya. A wani dalili? Wani irin rashin tausayi ne daga ɓangaren masu mulki da shugabanni ko masu hannu da shuni ku dinga jefa wa al'umma bala'i na babu gaira babu dalili? A fita wannan a sake shiga wancan, ko kuma wannan bai kare ba a sake buɗe ƙofa akan wannan, wannan bai kare ba a sake buɗe ƙofa akan wannan. Al'umma na ganin ku suna ja muku Allah ya isa, kuna jin za ku kare lafiya? Of course talaka na da laifinsa, amma inda za ka fahimci cewa gwamnati ta fi ƙarfin talaka, yau da za a ce gwamnati ta ce ta sa kafi ƙarfe 6 kar ta ga wani a waje, a zuba jami'an tsaro, in ka ga motoci na zirgawa sai wanda suke da ƙarfin hujja da takarda daga wajen hukuma, in ba haka ba ka ganin kowa. Ashe in kuna da wannan ƙarfin kuwa kuna da ƙarfin da za ku sassauta wa al'umma. Ina dalili? Ina dalili al'umma kullum a sawa mutane wani yanayin da su ɗebe tsammanin rayuwar ma ba za ta yi kyau ba? Babu makaranta, babu lantarki, babu zaman lafiya, babu abinci, babu kaza, babu kaza, kuma a zauna ana yi wa mutane ƙarairayi a ce ai mun ci nasara akan kaza, mun ci nasara akan kaza. ‘Yan uwa a ji tsoron Allah, mun sani mu talakawa muna da laifi, amma irin waɗannan tafiya da ake yi ba tafiya bace wacce Allah yake so, ba tafiya bace wacce manzon Allah yake so, ba tafiya bace wadda duk wani mai adalci yake so. Tafiya ce ta zalunci da kunci da kuntatawa al'umma. Wannan ba daidai bane.
annabawan Allah da mutum zai gayyaci ɗan uwansa ya ce Allah ka sanya shi ya zama manzo, me yasa kai ba za ka sassauta ba akan dukiya da takardar banza da ba za a binne ka da ita ba, ka bar al'umma su yi walwala, ka kama komai ka toshe, ka kama komai ka toshe. A ce an kawo sabbin farashi, kayan da kake da shi a da yanzu ya ɗau sabon farashi, amma in an ce abin ya sauka nan kuma ka ce ba za ka sauke naka ba sai ka sayar da wanda ka saya da tsada. Haka ake ta tafiya, ba tausayin juna, ba rahama. Ta ina za mu samu fita ya ku uwa? Ana cikin wannan bala'in kuma Allah ya jarrabe ka da ciwo a zagaya da kai kuɗin duk su kare kuma baka samu mafita ba. Jama'a, malaman da suke gaggaya mana abubuwan nan a daina ɗaukar su cewa wai shi ma bai samu bane. Ina jinjinawa farfesa Makari akan irin halayen da yake faɗa wa mutane bisa yadda ƙasa take tafiya. Yake bayanin wani lokaci wani ya gaya masa, wani mutum cikin manya a wata ma'aikata ya zo shine sabo akan kujera, ya ce an ce ka yarda akwai abin da za a baka na kuɗi, waɗanda suka gabace ka haka muke wannan deal da su, aƙalla ko duk wata ko abin da ya kama da haka za ka samu miliyan 350 naka ne. Wannan mutumin da ya jajirce ya ce ba da shi za a yi haka ba, ya samu an samu matasa ko masu bukatar aiki a gwamnatance ta wannan kuɗin da ya ƙi yarda a bashi cin hancin, an ɗauki mutum 6,000 ta dalilin wannan kuɗi. Dan Allah, in za a ɗau mutum 6,000 ta dalilin wata handamar da mutum ɗaya yake yi, ina yadda sauran suke su kuma? A ce kuɗin makaranta kawai ta 'ya'yan mutum wanda ba su shiga ba ma, dala na gugan dala har 760 da wani abu a je a ajiye. Ka san dai wannan ba kuɗinsa ba ne, kuɗin al'umma ce, kuma suna kallon ku, kuma dole wai ku yarda cewa su ne waliyai kuma masu son yi muku aiki. Irin wannan ba a gina tafiyar akan gaskiya, akan ƙarya da yaudara ake ginawa. Saboda haka a ji tsoron Allah, kowannen mu zai mutu, kowa zai je ya tarar da abin da ya aikata, amma ba za a dinga tafiya irin wannan ba, ai shiru a ce in ji Bature wai all is well, all is not well. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.